Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su ga Ibrahim da kanun labarai. To baba, shugaban Rasha ya ce za a samu zaman lafiya a Ukraine ne kawai idan Rasha ta cimma manufofinta. Sojojin Isra'ila sun sake kaddamar da hare-haren jiragen sama yau a zirin Gaza gabanin wata ziyara ta wani babban jami'in fadar shugaban Amurka ta White House. Sannan 'yan sandan Denmark sun kama mutane da dama yau kan zargin shirin kai wani harin ta'addanci. Kanan labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano a Najeriya ta gargaɗi masu sha'awar tada fitina a cikin al'umma da su sauya tunaninsu. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar ta shawarci mazauna birni da kewayen Kano su yi watsi da kokarin da wasu rukunin mutane ke yi na samar da yanayin fito na fito musamman a tsakanin jami'an tsaro da jama'ar gari. Haka zalika za a ji cewa kuma gwamnatin Najeriya ta sha alwashin ci gaban neman wasu hanyoyin samun kudaden shiga domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar a maimakon dogaro da mai. Wannan ne ma ya sa gwamnati ta kirkiro da ma'aikatar kula da tattalin arzikin teku domin samun kudaden shiga da ake kira blue economy. Kamar kowace ranar Alhamis yau ma muna tafi da shirin lafiya uwar jiki na Hauwa Umar. Wanda a yau shirin zai yi magana ne a kan kimiyyar fasaha don warkar da gyambo cikin sauki tare da Dr. Mustapha Ahmad Yusuf na sashen kula da ƙananan halittu na Jami'ar Bayero da kuma asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Akwai kuma sakonni da kuma sauraro kuka aiko mana ta hanyar imel, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya. To assalamu alaikum masu saurare da fatan an wuni lafiya ga labaran. Shugaban Rasha Vladimir Putin yau dinnan Alhamis ya ce za a samu zaman lafiya a Ukraine ne lokacin da ƙasarsa ta cimma manufofinta kuma har yanzu babu wani sauyi game da waɗannan manufofin. Kimanin watanni biyu gabanin zagayowar ranar da Rasha ta ƙaddamar da mamayar Ukraine, Putin ya nanata cewa Rasha na son ta kakkaɓe gyauran aƙidar Nazi da muggan makamai a Ukraine da kuma mayar da Ukraine 'yar ba ruwana yayin da yake gabatar da jawabinsa na ƙarshen shekara. Rasha na zargin cewa masu tsatsauran ra'ayin fifita ƙasa da gyauran 'yan Nazi na matuƙar tasiri kan gwamnatin Ukraine, zargin da Ukraine ɗin da ƙawayenta na yammacin duniya ke watsi da shi a matsayin hujja marar tushe na yin mamaya. Putin ya kuma buƙaci cewa kar Ukraine ta shiga ƙungiyar ƙawance ta NATO. NATO dai ta sha nana ta cewa ɗaiɗaikun ƙasashe ne ke da ikon yanke ma kansu shawarar shiga ko rashin shiga ƙungiyar, amma ba Rasha ba. Sojojin Isra'ila sun sake ƙaddamar da hare-haren jiragen sama yau Alhamis a zirin Gaza. Gabanin wata ziyara ta wani babban jami'in fadar shugaban Amurka ta White House wanda ke son a tattauna kan mataki na gaba a yakin da Isra'ila ke yi da Hamas da kuma matakan kare Falasɗinawa farar hula waɗanda suka samu kansu a tsakiyar wannan yakin. Mai magana kan harkokin tsaro a madadin fadar White House John Kirby ya gaya ma manema labarai cewa mai ba da shawara kan harkokin tsaron ƙasa na fadar ta White House Jack Sullivan zai yi amfani da tattaunawar ta yau Alhamis da gobe Juma'a a Isra'ila wajen taɓo batun abin da ya kira ƙara kula da kuma daɗa kauce ma kuskure a matakan soji da ake ɗaukawa. Wannan ce manufarmu, su ma Isra'ila sun ce ita ce manufarsu, to amma sakamakon ne kaɗai ke da muhimmanci a cewar Kirby. 'Yan sandan Denmark sun kama mutane da dama a yau dinnan Alhamis a wani samaman da suka ce sun kai ne saboda abin da suka kira zargin ana wani shiri na kai harin ta'addanci. An yi kaman ne a wani shiri na haɗin gwiwa a sassa da dama na Denmark da safiyar yau dinnan Alhamis. Ba a bada wani ƙarin bayani ba. Rundunar 'yan sandan Copenhagen da hukumar bayanan sirri za su yi bayani ma manema labarai wani lokaci a yau din nan. Wannan ne babban al'amari a cewar Firaministan Denmark Mette Frederiksen a wani babban taro na kungiyar tarayyar Turai a Brussels. Ya ƙara da cewa abin takaici wannan ne irin halin da muke ciki a yanzu a Denmark.
An jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, rundunar 'yan sandan jihar Kano a Najeriya ta gargaɗi masu sha'awar da fitina a cikin al'umma da su sauya tunaninsu. A daidai lokacin da ta ce ta dukufa wajen bankaɗo waɗanda ke da hannu wajen cinna wuta a sakatariyar ƙaramin hukumar Gwale ta cikin birnin Kano. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar Kano suke dakon hukuncin kotun koli ta Najeriya dangane da shari'a kujerar gwamnan jihar. Mahmud Ibrahim Kwali na ɗauki da ƙarin bayani. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar ta shawarci mazauna birni da kewayen Kano su yi watsi da ƙoƙarin da wasu rukunin mutane ke yi na samar da yanayin fito na fito musamman a tsakanin jami'an tsaro da jama'ar gari. Sanarwa ta ce kwamishinan 'yan sanda Muhammad Hussaini Gumel ya ba da umarnin zakulo waɗanda suka cinna wuta a sakatariyar karamar hukumar Tagwale a daren shekaran jiya wacce ta kona ofisoshi da dama tare da barnata takardun gwamnati masu yawa. Al'amarin dai ya faru ne sa'o'i kalilan bayan da babbar kotun Kano ta ba da umarnin mayar da shugaban karamar hukumar Khalid Ishaq wanda majalisar dokokin jihar Kano ta dakatar da shi watanni 3 da suka gabata saboda tuhumarsa da yin ba daidai ba. Amma Alhaji Khalid Ishaq wanda ya bayyana mamaki kan yadda gobara ta tashi ya yi zargin cewa da ganganci wasu ɓata gari suka cinna wutar domin firgita shi. In da ka je ka ga wutar za ka abu ne ya ƙone ƙurmut ofis ɗin da ka shiga ba abin da za a mura ko kyaure ya nannaɗe. Haka abu ne wanda lalle kamata mu bincika amma za mu rubuta na gaggawa mu sanar da jami'an tsaro duk da mun sanar da su ga abin da ya faru ga halin da ake ciki kuma na ƙoƙarin ɗaukar mataki na gaggawa kuma duk wanda muka samu da hannunsa a ciki za mu gaggawa haɗa jami'an tsaro domin a ci gaba da bincika domin a tabbatar da doka da oda a kansa. Me kuke zargin ya sababa ita wannan gobara? To ita ba ka ce kasuwar saboda domin ita tana sababai da dama. Da ita yi wa da Allah wani ya kunna ta. Ta yi wa wutar lantarki amma wannan wutar ta wuce waɗannan gaskiya. Muna zargi lalle akwai wani abu a kadami da wannan wutar. Wasu suna cewa dan a firgita Khalid ne tun da kotu ta dare. Ni ma ne tsammanin haka. Al'amarin dai na zuwa ne a daidai lokacin da batun shari'ar gwamnan Kano ke ƙara ɗumama yanayin siyasar jihar yayin da ake dakon hukuncin kotun kolin Najeriya dangane da batun. Sai dai sanata Mas'udu El Jibril Doguwa guda cikin dattawan Kano ya ce ba ga rashin haɗin kai da son zuciya a tsakanin 'yan siyasar Kanan. Wanzuwar kafofin sadarwa na social media a wannan zamani na cikin abubuwan da ke zafafa wannan batu da ke neman ya zama barazanar tsaro ga al'umma. Tasirin wannan social media ɗin nan da kake gani. Ai da can sai idan mun ji Federal Radio Kaduna ta ce ko kuma mun ji Radio Kano ta ce. Amma yanzu daga lokacin da ake ƙoƙarin shiga kotu da zaman da ake a kotu wani ma sai yanke maka hukunci tun kafin alkali ko alkaliya su zauna akan kujerarsu. Saboda haka mutane an riga an ruɗa musu kwakwalwa, an ruɗa musu tunaninsu saboda irin waɗannan abubuwan na social media mutum ije ya rubuta abin da kuma ba haka ba ne. Saboda haka irin wannan gurguwar sakamako da mutane suke rubuta a social media shine ikawo ya hargitsa kan mutane har ma ike saka musu shakku da kuma neman fitintunu. Saboda haka sai mun koma mun ilmantar da matasanmu da kowa cewar kananan idan muna nema mu dawo da mutuncinta da kimarta da muhibbarta to ya kamata mu yadda da cewar uwa ce mabada ba a Najeriya. Yanzu dai kallo ya koma kan kotun kolin Najeriya wadda ake sa ran za ta yanke hukuncin ƙarshe game da wannan batu na dambarwar kujerar gwamnan Kano. Mahmud Ibrahim Kwari, muryar Amurka daga Kano, Nigeria. A gaida Mahmud Ibrahim Kwari da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na murya Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sa'annan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya. To baba, rundunar 'yan sandan Hong Kong yau Alhamis ta yi tayin tukucin dala 128 ga duk wanda ya taimaka aka kama wani daga cikin fitattun 'yan gwagwarmaya 5 waɗanda yanzu haka ke zama a ƙasashen ƙetare suna masu zarginsu da aikata manyan laifuka masu illa ga tsaron ƙasa. Dukkanin mutanen 5 na zama ne a ƙasashen ƙetare tun bayan da China ta kafa wata gawurtacciyar dokar tsaron ƙasa
a wannan birni da ke zaman cibiyar hada-hada a shekara ta 2020 saboda ta magance tawaye bayan wata gagarumar zanga-zanga ta rajin kafa dimokuraɗiyya wadda a wasu lokutan ta yi ta zama tashin hankali. Mutane 5 ɗin sun gudu ƙasashen waje kuma ana zargin su da tafka laifuka a ƙarƙashin dokar tsaron ƙasa. A cewar babban sufurtandan sashen kula da harkokin tsaro Li Kwakwa. Ƙasar Pakistan ta yi kira ga gwamnatin Taliban ta Afghanistan a yau dinnan Alhamis da ta ɗau mataki na babu sani ba sabo kan abin da ta kira ƙungiyoyin 'yan ta'adda a cikin ƙasar. A gaida Ibrahim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na murya Amurka a birnin Washington DC. Tumadalla, gwamnatin Najeriya ta fara neman hanyoyin inganta tattalin arzikin kasar domin kyautata rayuwar al'umma. Wakilin sashen Hausa a birnin Lagos Babangida Jibrin ya aiko mana da rahoto akan haka. Gwamnatin Najeriya ta sha alwashin ci gaba da neman wasu hanyoyin samun kudaden shiga domin bunkasa tattalin arzikin kasar maimakon dogaro da man fetur. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine ya bayyana hakan a wajen taron kasa na hukumar kwastam a birnin Lagos. Shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ya wakilta ya ce kamar yadda ya yi alkawari fatan gwamnatinsa shine bunkasa wasu fannonin samun kudaden shiga da za su taimaka wajen bunkasa tattalin arzikin Najeriya a maimakon dogaro da man fetur. Wannan ne ma ya sa gwamnati ta kirkiro da ma'aikatar kula da tattalin arzikin teku domin samun kudaden shiga da ake kira blue economy. While I am proud of the ambitions of the Nigerian Customs Service, we aspire to position Nigeria as the preferred destination for all stakeholders involved in export and import activities overseen by the Nigerian Customs Service. Shugaba Tinubu wanda ya ba da kokarin da hukumar kwastam ke yi na tara kudaden shiga da kuma saka ido akan iyakokin kasar ya ce gwamnati za ta ci gaba da ba da goyon bayan ta wannan fuska. A bangaren sa babban kwantrolan kwastam na kasa Bashir Adewale ya ce shekaru 12 kenan rabon da a gudanar da taron hukumar na kasa, taron kuma da aka shirya domin kara jami'an na hukumar kwastam ƙwarin gwiwa da faɗakar da jama'a game da ayyukan hukumar. Since its inception, customs has stood as a formidable guardian of our nation's economic interests, adapting to the ever-evolving landscape of global trade. Beyond its traditional role of safeguarding borders, customs has evolved into a vital catalyst for economic growth and development. Bashir Adewale ya sha alwashin hukumar za ta ci gaba da tafiya da zamani wajen samun ƙididdiga na kayayyakin da ake shigowa da su cikin gida Najeriya ko kuma fita da su kasashen waje. Don haka ya yi kira ga jama'a musamman 'yan kasuwa da ke shigowa ko fita da kayayyaki a waje ko cikin Najeriya su kasance masu ba da haɗin kai wajen ciyar da ƙasar gaba. Babangida Jibrin, murya Amurka daga Lagos. A gaida Babangida Jibrin da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga shirinmu na gaba. Jama'a masu sauraron mu barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin lafiya uwar jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin lafiya uwar jiki na wannan mako zai tattauna ne da Dr. Mustapha Ahmad Yusuf na sashen kula da ƙananan halittu na Jami'ar Bayero da kuma asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kan yadda suka samar da kimiyyar fasaha don warkar da gyambo cikin sauki. Abokin aiki na Mahmud Kwari shine ya tattauna da Dr. Mustapha kan wannan batu ga kuma yadda hirar tasu ta kasance. A ɗan watanni ko shekara ɗaya da wani abu ko zuwa ma biyu an ji yadda ka fito da wata fasaha ta amfani da kimiyya wajen warkar da masu gyambo musamman ga mutanen da ciwon siga da sauran cutuka na gyambo yake musu barazana. Ina a kwana ne dangane da wannan kimiyyar fasaha da aka zo da ita ta warkar da wato gyambo a jikin mutane. To alhamdulillahi wannan kimiyyar fasahar da muke magana da ya takaice shine abin da muke ce ma maggot debridement therapy kenan. Maggot therapy mukan ce kwayoyin halittu, mukan yi amfani da